Abin mamaki dai ba zai ƙare a wannan ƙasa tamu Najeriya ba. Wannan wanda kuke gani a kan wannan bidiyo ba kowa ba ne ba face ɗan uwa ga Umaru Musa 'Yar'aduwa, wato wanda yake tsohon shugaban ƙasa wanda ya jagoranci Najeriya. Wannan dai mai laƙabi da suna Abdulaziz Musa 'Yar'aduwa, Buhari ya zo ya raɓu da su domin ya samu tabarruki na Umaru Musa 'Yar'aduwa, saboda wannan muƙami da aka yi wa wannan bawan Allah. In Allah ya yarda irin abin da Umaru Musa 'Yar'aduwa ya ringa yi na ci gaba a ƙasar nan ta Najeriya, in Allah ya yarda shi ma zai ɗora daga inda aka tsaya. Isa shi ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗauko shi ya ba shi wannan muƙami domin ya san akwai su da ƙwazo. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari dai ya fake da su shi ma don ya samu wani tabarruki na Umaru Musa 'Yar'aduwa. Wannan bawan Allah dai Abdulaziz Musa 'Yar'aduwa, Buhari ya yi mai kujera babba wacce take a ma'aikatar samar da wutar lantarki na ƙasa baki ɗaya, wadda wannan kujerar dai ba ƙaramar kujera ba ce. Wato a ita can Abuja, a can comprehensive room da ke ma'aikatar sadar da wutar lantarki na Abuja, ita ce kujera mafi girma a can. Isa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya je ɗauko wannan bawan Allah domin ya yi aiki irin na Umaru Musa 'Yar'aduwa. Ya san dai in ya ɗora shi ai ba zai ba shi kunya ba. In Allah ya yarda za a yi abin da ya kamata a wannan kujera, wadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya naɗa Abdulaziz Musa 'Yar'aduwa. To mai sauraro kar ka manta dai kana tare da Mai Abaya 24 TV. Ka dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mai sauraro kar ka manta da wannan subscribe na Mai Abaya 24 TV.